Mai wannan kalmar take nufi da Hausa? Procrastinate. Procrastinate. Jinkirta abu ko ɗaga abu. Misali kana so ka yi abu, kai ta jinkirta wannan abun, kai ta ɗaga wannan abun. Kana yau zan yi, gobe zan yi, yau zan yi, gobe zan yi, musamman abubuwa masu mahimmanci sai kana ta ɗagawa, kana ta jinkirtawa. Ga misali na. Don't procrastinate on your assignments. Finish them early. Kada ka jirkinta ayyukanka na gida, misali assignment da ake wayarwa maybe ko na makaranta da sauransu, ka gama su da wuri. Don't procrastinate on your assignments. Finish them early. Kada ka jinkirta assignment ɗinka, ka gama su da wuri. Mai wannan kalmar take nufi? Obsolete. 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 Abin da ya daina aiki. Abin da aka daina amfani da shi. Abin da aka daina amfani da shi shine obsolete. Da misali na, typewriters are now considered obsolete. Na'urar rubutu ta typewriter yanzu an ɗauke su a matsayin tsohon yayi, ma'ana an daina amfani da su. Typewriters are now considered obsolete. Na'urar typewriter yanzu an daina amfani da ita, misali shine obsolete, ta zama obsolete yanzu, an daina amfani da ita, ta zama tsohuwar fasaha, ta zama tsohon yayi. Obsolete abin da aka daina amfani da shi, wanda ya daina amfani shi ake kira obsolete. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci ko karatu da rubutun Hausa, ko da baka taɓa shiga makaranta ba, ka ɗauki namba ta akan sikirin ko kuma ka duba profile ɗina, ka ɗauki namba ta iya ta WhatsApp ne kawai ake yin magana banda kira.